masu san mu. Roƙon Allah nake yi haɗa ni da masu suna. Haka ne mai san ka abin ka so ne makiyan ka abin gudu. Dan uwan maciji da ka ganshi dauki sanda. Kai dare ya fara dare mamma, kai bari yan ga masoyan mu waɗanda suke mana alheri. Dare ya fara yin dare ga baban Husaina ga na kuma kidan ne. Haka ne bakan gamiya nake yi bakan gamiyar kidana. Allah ba ni waniya ba ni masu suna ko kidadawa idini nuhu masu jita. Dadina da duniyan nan kowa ce baya san ka kai ma ce ba ka so ne. Ba Allah ba ne shi bare ya kashe ka yanzu. Yewar nuhu masu jita nuhu dan Kano ne dan asalin Kano ne cikakken dan Kano ba kan baki ba ne. Jin waka ta ina yi ka san nuhu ne isauka. Sarari maganin maɗi mamma kura sanya kare daji. Dan yaro bai ja manya ba kaga masallacin kura ba a sa kare ya yi limanci. Idan kaga gaye an kama an sa maka an waka ɓaci. Dan Hausa mai gonar waka a wurin waka ban lalaci. Idan ka ji zaki na kuki na mun da wadajin ya ɓaci. Bakan da miyar na kudan Hausa ga masoya ban gwada bambanci. Allah ka haɗa ni da mai so na ka raba mu da harkar ta ɓaci. Lilo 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 lilo. Sexy baby, shake your body, my lion kill a bee. See too much money, I get a fee. See that bad guy, get the money. You be snatching, I be jealousy. She dash you money, waiting to see. He say go buy for infinity. He don't know say I be jealousy. I go slap you physically. Hey, no way down Kanole. Hey, Makadina zamani, Makarya banewa. Hey, dan asalin Kano, cikakken dan Kano. Yo ba baban Kano bane dan Hausa kiɗa ne. Makayan kiɗa na zamani gani gani. Bikin da baba mu karami ne dan Hausa mai talatar kalma. Haka ne uban dakin zage-zage na dan Kano ne. Haka kai ashe zari ya baba mawaki irin na zamanin da nake yi. Guda ɗaya na yan waka mun rasa abin da sanya ya daina. Kun ji irin wakar da ya fara abin da kan da ya daina sana'ar. Kin ci amana ta wasila, kin ci amana ta na zamanta. Komai zan baki wasila, harkin ina ɗauka wasila. Abin ban mamaki cikin dare sagaki da wani ƙato a gadona. Din zari ya babu barawo in kaji an ihu kwarto ne. Kai ashe ni widan Kano ne. Haka kai na gayawa matasa ai tambayar iyaye in dai Hausa ne kai gidan kuma biyare asalin kafa ma guje ne. Haka sama kai a cikin Hausawa kun ga akwai Fulani amma su Fulani mun ga suna da yare. Nuhu dan Kano ne dan ƙauyen Kano ne ni ban da yare ni Hausa ne ni asali na ba ma guje amma sallah nake. Nuhu ba pagan bane ni baba Yahude ne ba Nuhu masu jita. Ni mai kiɗan ne ba dan Agadal bane ni ba dan Chad ne ba dan Kamaru bane ni dan ƙauyen Kano cikakken dan Najeriya ne. Haka idan na goda Allah ni ba jashili bane ba maganar Kano ne sarautar Kano. Kaga maguzawa 46 suka yi sarautar Kano amma su Fulani 27 da Tunusi na yanzu ba ƙarya ba ne ba mai kiɗa. Haka ne haka Dalaba ma guje ne ina gayya mai gaya shi ba ma guje ne Ranau mai rano ai ba ma guje ne. Haka Bagauda ba ma guje ne. Haka Barbushi ba ma guje ne. Ashe wanda ya fara tsaron garin
Kano barau bai san mutu ba. Na kuna tuno da shabu da ba ma bujanna. Haji sarakuna na haɗe muka gaya ma. Kuma yanzu zan daga ɓangaren Fulani. Zana zakuro kaɗan ɓangaren Musulmi. Haka ne. Muhammadu Rumfa mai Kano. Sarkin Kano ne. Sarki Suleimanu. Sarkin Kano ne. Sarkin Kano Muhammadu Dabo na Dashan. Sarkin Kano Muhammadu Inuwa. Har da Sarki Abdullahi muna ta tuno su. Sarki Bayar Abdullahi Kano ne. Muhammadu Sunusi. Sarkin Kano ne. Ado Bayero. Sarkin Kano ne. Sunusi na biyu yanzu shi ne ike yi. Sarkin Kano ne. Rike mutan Kano. So mutan Kano. Rike mutan Kano Sunusi. Kai da dikidan nan gadan gudan Kano ne. Haka a dawo harka aika da mu. Samu abin ku damu da mu. A duk wata harka za a damu. Jalla ilahu ya yarda da mu. Ina kike ne da zo mu ga mu. Alle ka kasar maka tare da mu. Kuma ga matan mu a tare da mu. Ga baban Halima na goma su jita. Baby, come to me, you know say baby I get money. Hey, sit down baby, waiting you need. You know say I get testimony. Plenty motor belong to me. Hey, all the people respect me. See that fine house belong to me. Johnny Johnny, Tita Johnny Johnny. Hey, no go masoya, but they go ya Allah ba mu kudi. Hey, hoppa, ba a harka ai sai da kudi. Ba a mota ai sai da kuɗi Allah kuma ba a gida ma sai da kuɗi